Hey, Kai, Kai, ra, ramu. May I paru me ke paru ada kene? Mesire sani musetwa. Mesikai maki. Mari na. Mari, ina wa naki. Ya bunsi. Ya ansa. Kabura uba shakai. Ye huhu. Arabu Allah hani muje ramu daramu. Wallahi yo imbambu miki akin kibo wallahi bani bani. Arabu haina chi uban kato arabu Allah. Pillo magani kato. Kabura uba. Arabu Allah yo haina chi uba mutun ki chakuri min ki kawai. Wallahi yo haina chi uba. Kai. Yo. Hey, give me ye. Come on, wallahi ramu wannan karfin da kika ga ya aje arado Allah ne neman halak ne kai ramu aji tsoran Allah ai wallahi koci ne wannan hai dai abawa Allah wallahi Allah ya bi mana aikin ya mamun yaya ai gode Allah ya saka da alheri kin ji yawa hai anjima ta tira mu ramu ya wallahi ina